Assalamu alaikum al'umma, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabuwar bidiyo tamu. To kamar yadda kuka sani, yau za mu yi bayani ne akan inda yadda muka ce muku idan mun ga ta samu mabiya sosai, mun ga jama'a suna buƙatar ta sosai, za mu ɗora muku ci gabanta a wannan sati gobe kenan alhamishi idan Allah ya kai mu. Kenan dan uwa, in farkon ka kenan ziyara wannan tasha tamu ta Usha One TV, ya kamata ka danna musu subscribe, sannan sai ka danna mu ƙararrawar sanarwa, ka mu liking, ka yi sharing zuwa group 3-2 na WhatsApp ko Facebook ko Instagram domin ƴan uwan mu su amfana da irin wannan shirye-shirye namu. Wannan tasha tamu tana faɗakarwa da abubuwa da yawa abinda suka shafi matsaloli na waya na kai da dai sauransu insha Allah, da wasu application wanda kai baka san da su ba kuma baka san meye amfanin su ba. To shi ya samu kuma muke kokari duk application in dai aka yi updating din shi, za mu yi kokari domin application din nan mu ga menene amfanin shi, sannan kuma sai mu dora muku shi a kan lokaci domin kowa ya yi amfani da shi insha Allah.